ba dan fim ba da ya ɗauke min hankali wallahi yanzu in an ce maka ina yin tafsiri a watan ramadan ko kuma dai ina karanta wani littafi daga cikin manya-manyan littattafan musulunci wallahi ka kai mamaki. to ne abun mamaki To ko yanzu bari na gaya maka ka gani a makaranta ta islamiyya da ta allo da na a aji na karkashi na wallahi akwai sama da mutum 50 da na saukar da su alkur'ani tun daga suratul kafi muke karatu muke muraja'a sibiya har ai musu jaraba a tabbatar sun sauke har bakara kaga izubi 30 ke da abin da yake faruwa gani ake idan kana yin mu'amala ta fim ba wanda yake yin mu'amala fim sai karuwai da yan daudu da wayanda ba su je makaranta ba kuma ba haka bane ba sama da mutum kaso 80 wallahi tallahi zaka ga tarbiyyar da suke da ita ta addini da ilimin da suke da shi na addini wallahi tallahi sun kai kaso 80 a cikin kawai inda abun yake larura take kullum mutane in sun tashi kallon abu to sai su rika kallon negative side ba sa kokari su shine their eyes su duba su ga a cikin abubuwan nan da ake ciki akwai wa'anda fa malamai ne akwai wa'anda daga babban gida suka zo wasu daga gidan sarauta wasu daga gidan malanta da irin mu almajirai kuma zaka ga irin wayannan abu yana ta faruwa